Haƙuri iri biyu ne, haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka. Ba za ka sauka tashar nasara ba, har sai ka hau motar haƙuri da ƙoƙari da sadaukarwa. Kowa ya iya haƙuri, ya iya kumai. Kada jin daɗin wani ya tsone ma ido, baka san abin da ya rasa ba kafin Allah ya bashi ni'imar da yake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa muna muku fatan alkhairi kuma muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. A yau za mu sanar da ku wani littafi ne mai matuƙar amfani. Insha Allah za mu shiga Google Play Store za mu nuna muku application na wannan littafi mai matuƙar amfani. To insha Allah shi yanzu mu shigo Google Play Store. Za mu rubuta rukunan musulunci. Gashi kuna gani wannan application mai suna rukunan musulunci, Arabi da Hausa ne, yare biyu gare ya, Larabci kuma da Hausa. To za mu shiga haka. To mu da yake mun riga mun sauko shi, bari sai mu yi open. Mu shiga ciki kenan, gashi kuna ga mun shigo ciki. Ga yadda fuskar application ɗin take. To na farko bara mu fara shiga nan wurin, na farkon nan. Idan mun shiga sai ku gane ma idan ku. Gashi nan da yanzu mun shigo. Masha Allah. Gaya nan kuna gani. Rubutun da ke a cikin shi za ka jawo shi haka. Kenan za ka ke karantawa. Za ka fahimci abubuwa da dama. Kuna gani. Gaskiya masha Allah littafin nan ya yi ƙoƙari ya sauko shi saboda yana da matuƙar amfani a rayuwar 'yan adam. Wasu suna da addini ne saboda ba su san me rukunan musulunci ba. Suna da yin addini ne ko ba haka ba. Idan mutum sauko zai yi ga amfanin shi kuma zai ƙaru, amma zai ƙayatar da wani.